ba. Yes, Abdul ba za na bar waka ba, don a cikinta ban gano illa ba. Za na kula ba za na yau shari ba, kun wani in kira shi dan matsala ba. Ni dai godiya ba za na ki ba, kun Allah ba zan ki in kara ba. Na daga hannuwa ba zan sauke ba, hawaye na ba zai ki yayi su ba. Ko ba ce da ni mai waka ba, ba za a kiran munafiki sauna ba. Wanda yake yi wa jama'a zamba, sai dai a kira ni yaran baba. Me neman na kansa ba sata ba, wani ya je na yau ɗauka ba. Domin zuciyar ba ta yi bushe ba, sai tamkar ta a begi baba. Ina da uwa da uba na raye, kuma ba na shirin saka su hawaye. Da ƙannai na da yan uwa na raye, haka na sai na bar su ban zauna ba. Domin in taho bidar yanci na, hakan ya saka na tafi na bar dangina. Da masoya masu son aiki na, wa'yanda muka yi zama ba mu saba ba. Ina da abokanai masu kishi na, da ƙawaye masu saurara na. Ina fatan Rabbu ne bar kauna, har abada da ku ba mu saba ba. Akwai jama'ar da ke biyar waƙata, har su kira ni dan jin muryata na.